alƙali na kiyawa liyon zai busa wannan fafata da mutum na farko tsakanin bahagun buma kenan wanda yake raba jakalar ɗanyen haki wato ruwa sai kuma garkuwan shagon ɗan mutuwa da yake wato hannun hagu mai kallo wanda yake da raba jakalar ɗanyen haki da hula a kai wanda tsakanin shi ne za a yi wannan dambin dan waya da wato na lasu waya wanda ake ci gaba da fafatawa tunil arewa take ita ce ta ci gaba wannan bahagun kuma shi ne aka kira da shagon tambuwal sai kuma garkuwan wato dan mutuwa shi ne ke da hula wannan gumursun wato fafatawa turmi na farko bahagun tambuwal dan mutuwa ya yi mai wanso ya mai tashin wato wanda ya wanguru wani tashi mai wanso wanda ya zo ne inda direkta wato shagun tambuwal ya ji babu daɗi a wannan wato dambin wanda ya mai wani mummunan kisa alkalin da kiyawar liyon ya busa wannan fafata don bitirbi na farko tsakanin shagun dan mutuwa wanda yake shine hannu hagu mai kallo da rada akai da kuma babbar madi wanda ban kama suna mata kwana da tsakanin su ne za a wannan gumurzun da a wannan wato shagun dan mutuwa ne da autan gargada shagun dan mutuwa shine ke hannu hagu mai kallo da dada da shi ne ɗan mutuwa. Idan aka kare za a yi dambe da garkuwa ana biya. Wannan gumurzun nasu da shi da tala. Shi ne karin farko da suke dambatawa. A wannan gidan damben da ke anan kyasro babban lamba Sokoto birnin Shehu. Wato rugo-rugo za a yi kenan. Wanda kowa ya yarda da za a yi kenan. To za mu ga wanda za ta karawa wanda kowa ya zo za a kara gargada da mutuwa. Za a kara rugo-rugo kenan. Wato ba rugo-rugo za a yi ba kenan. Da mutuwa. Gargada. Ya ce amana. Wato gargada da mutuwa gargada wannan gumurzun wato za a yi kenan da mutuwa da mutuwa shi ne yake da a kai da an kilkalar na kallo a kafafun shi shagun gargara yake hannun dama mai kallo an saba a yi tare abin da yan da mutuwa gurba da shi kuwa arewa ta yi kuwa wanda duk Allah ba nasara kai shi ɗauka kai da mutuwa shagun gargara wannan gumurzo tsakanin su amma ba ka da tsoro in ba ka da zai muku da gargada shiga gargada da mutuwa shiga gargada da mutuwa shiga gargada da mutuwa gargada da mutuwa gargada da mutuwa gargada shiga da mutuwa gargada wannan cin kuna mu kwado da ake tsakanin waɗannan dambe alƙali na cewa liwa ce a je a sha ruwa a wannan turmi na farko to za a dawo wannan gumurzun dambe turmi na biyu tsakanin gargada da kuma
wato dan mutuwa wanda gole za a dawo da shi. Alƙalin rakiya Liwan ya riga ya ce da tambo da ya shigo ga gargada dan mutuwa wato ya farmaci gargada ƙasa da minti ɗaya da dawowa wato da dawowa ya mai welcome to wato hutu da aka je kenan. Alƙalin rakiya Liwan ya busa wannan fafata da mutum na farko tsakanin Shagun Bahagun Fala wanda yake daga jerin wando baki kuma yake kalan nashi da lasamai da kuma Shagun Anadiya wanda yake hannun daman mai kallo a wannan fafatawar a wannan gumurzu tsakanin su da mutum na farko. To ciniki ya riga ya fada wannan fafatawar tsakanin wannan dambe guda biyu. Shagun Bahagun Fala shine yake daga jerin wando baki da kuma Shagun Anadiya wanda yake daga jerin wando fari da bulu a wannan fafatawar dambe tsakanin su. Shagun Bahagun Fala shine yake da gajeren wando baki da sarka a wuya. Shagun Anadiya Bahagun Fala Shagun Bahagun Fala Anadiya shiga. Shagun Bahagun Fala Anadiya Fala Shagun Bahagun Fala Shagun Bahagun Fala Anadiya kai wato wani fafatawar ana ɗauki ba daɗi. Fala Anadiya Fala Shagun Bahagun Fala Anadiya Fala wato wannan fafatawar dai wannan dambe ya ɗauki zahi. Shagun Bahagun Fala Anadiya Shagun Bahagun Fala Anadiya Fala Anadiya kai Anadiya Fala wannan gumurzu ana ciwa kai Fala Anadiya Shagun Bahagun Fala Anadiya Fala Anadiya Shagun Bahagun Fala Anadiya wannan fafatawar Anadiya. Alƙalin rakiya Liwan ya ce a sha ruwa wanda yana turmi na farko dukkaninsu sun biya 'yan kallo wannan fafatawar. Alƙalin rakiya Liwan ya rarra sunan fafatawar da turmi na biyu tsakanin Shagun Bahagun Fala wanda yake daga jerin wando baki da kuma Shagun Anadiya wanda yake hannun dama mai kallo daga jerin wando fari da bulu a wannan fafatawar tsakanin su. Wannan turmi na farko an ci guda ma kwallo wanda kowa ya ji wanda ake ciki, kowa ya ji yadda harkar take. Fala akwai Anadiya Fala Anadiya ya samu nasara a wannan fafatawar ya farmace na Fala. Alƙalin tsakiya Liwan zai busa wannan fafatawar da mutum na farko tsakanin Shagun Abun Inda wato Abun Inda kenan na Lokobi wanda zai dambata da shi da Bahagun Tabara na bangaren Gurmada wanda tsakanin shi ne za a yi wannan gumurzun. Bahagun Tabara kenan na bangaren Gurmada wanda su ne za su yi wannan gumurzun tsakanin Bahagun Tabara da kuma Shagun Abun Inda wato Abun Inda da kanshi ne na Lokobi zan ce. Wannan gumurzun ne tsakanin Abun Inda da kuma wato Bahagun Tabara wanda yake shine yake da fifikun tsayi yake da farin kai da kuma Abun Inda wanda yake da hula a wannan fafatawar. Ciniki ya riga ya fada. Wannan gumurzun wato Bahagun Tabara Abun Inda
abu inda bagun tabara abu inda ga duka alama za a yi ba za a fasa ba wato a wannan fafatawar wato wanda kila za a yi sukan duka sakwara a jiran tambuwal a nan ta sakwato bagun tabara abu inda tabara a tabara wato ya taka wuta shokin ya taka wuta wanda ya yi taga-taga ya yi rigirgi ya taka wuta wanda alƙalin rukiya wani yara da su wani fafata ta mutum na tsakanin abu inda da kuma bagun tabara abu inda shiga bagun tabara wato abu inda yana cin mishi ne wannan bagun tabara duk yake dan dabi ne da yake kai farmaki amma wannan karin ya kwanta ana kai mishi farmaki ana farmakar shi abu inda bagun tabara bagun tabara abu inda bagun tabara bagun tabara abu inda kai ya taya sanin hutu ne na yan dambe gaskiya tabara da sake bagun tabara ina arewa kai abu inda ni kun ka zaba bagun tabara abu inda bagun tabara abu inda kai wannan dambe kowa yana wato shakku ne bagun tabara abu inda abu inda bagun tabara abu inda bagun tabara abu inda wannan dambe ya dauki zahi abu inda babu tabara sun zaɓi karfiyar ɗan mutuwa sun yi direfin dogon alasa don haka yanzu za mu ɗauki best loser mutum na wani babu tabara abu inda ya kai da kanshi wanda ya kai da kanshi a wannan fafatawar babu tabara ya wuce da nasara kenan wanda ya ce ya yayi wannan kisan wato bagon